Labarin Yunusa Yalo labari mai ɗauke da abin tausayi game da takaici ga shugabannin Arewa. Ku danna mana subscribing, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ringa sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ta yi muku, ku daure ku danna alamar liking, ma'ana alamar ɗan yatsa, don nuna gamsuwa da bidiyon da muka kawo muku. Mun gode. Shi ɗaya laifin da Yunusa ya yi kawai don ya musuluntar da wata arniya. Matashin saurayin da ya je cirani wato a jihar ta Bayelsa. Wata budurwa Kirista ta maƙale masa har ta kai ga soyayya a tsakanin nasu. Yunusa Yalo dai ya gaya mata cewa ba zai iya aurenta ba face sai ta musulunta. Ana cikin wannan yanayi, wato yarinyar nan ta amince za ta musulunta, har ta kai ga ta amince. Yunusa ya ɗauko ta ya zo da ita jihar ta Kano, inda aka musuluntar da ita. Amma iyayen yarinyar da 'yan uwanta suka ce ya sato ta ne a matsayinsa na ɗan ta'adda, kuma dan ta'adda ne hakan ya sa aka hukunta shi akan cewar ɗan ta'adda ne. Yanzu haka dai maganar da ake yi, Yunusa Yalo tuni aka yanke masa hukuncin gidan yari na tsawon shekara 25. Abin duba ga wannan labari, kuma abin takaici ga shugabannin Arewa, dukkaninsu cikin wannan shugabanni na Arewa babu wanda ya ce uffam. Buhari bai yi magana ba, wato Senate President ba su yi magana ba, kuma haka sarkin musulmi bai yi magana ba. Kuma dai dukkanin cikinsu waɗanda suke da ruwa da tsaki a Arewa, babu wani wanda ya ce uffan akan wannan lamari. Wani ƙarin abin takaicin a nan shi ma kan yanzu wani abin ƙarin takaici akan lamarin, akan an kashe wata arniya wacce ta yi ɓatanci ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda matasan Sokoto suka zartar da hukuncin kisa a gare ta, duk da ɓatancin da ta yi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma bai hana manyan Arewa ba su goyi bayan wannan arniya. Allah wadai da wannan lamari. Abin duba a nan shine, ku duba dai abin da wannan musulmi namu ya yi tun a farko, wato Yunusa Yalo. Arniya ce ta musulunta a dalilinsa, amma suna ji suna gani aka aiwatar da tsoron hukunci a bisa gare shi, kuma aka yi masa ƙazafi wanda dole sai da ya amince. Amma kuma dukkanin cikin manyan Arewa babu wanda ya tari ballantana ya goyi bayansa. Haka yana ji yana gani aka tura shi gidan yari har na tsawon shekara 25. Wannan shugabanci da ake fama da shi na Arewa, Allah ya kawo mana ƙarshensa. Wassalam.